Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce tsoron Allah yana daga cikin mafiya girman sabubban da suke samar da gafara Allah ga bayinsa, kuma tushen dukkanin alkhairin duniya da lahira yana daga cikin tsoron Allah. Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullah yana cewa bai halatta ga musulmi ba da ya san wani abu na ilimi ya yi shiru idan ya ga masu buƙatar ilimin, musamman ilimin tauhidi da ilimin aqida, domin idan ya yi haka haƙiƙa ya bar aiki wajibi kuma mai girma a gare shi. Sheikh Usaimin rahimahullah ya ce shi mutum a wannan rayuwa ta duniya baya yiwuwa ya kasance a cikin farin ciki a koda yaushe, sai dai wata rana ya tsinci kansa a cikin farin ciki, wata rana kuma a cikin baƙin ciki, wata rana wani abu na daban ya zo masa, wata rana kuma babu abin da zai zo masa. Daga cikin kundin magabata